Rahotanni daga gidan jaridar Financial Times sun fitar da cewa ministocin kuɗi na ƙungiyar G7 za su yi wani taron gaggawa a yau Litinin ɗinnan da muke ciki sakamakon farashin mai da yake tashi. Suka ce za su yi wani taron gaggawa domin fito da mai daga rumbunan ajiyarsu. Rahotanni sun bayyana cewa karo na farko da a shekarar nan gangar mai ta haura dala 100 tun bayan shekarar 2022 a lokacin da ya daga da kuma yanzu lokacin da ya sauka. To tun bayan shekarar 2022 kafin ya haura dala 100 sai a wannan lokacin ne ya kai dala 100. Rumbunan ajiyar man dai ana sarrafa shi ne karkashin jagorancin hukumar makamashi ta duniya yayin da kasashe 32 ne mambobin cikinta, sannan kuma ana yin wannan haɗakan ne sakamakon samun irin wannan abin idan aka samu ko karancin mai ko kuma dai farashin mai na tashi ko kuma dai irin makamantan waɗannan abubuwan. To sakamakon irin wannan ne aka samu wannan ƙungiya da kuma haɗakar ƙasashe 32 sai su gaggawa su je su fito da waɗannan man da ake ajiyewa a rumbunan ajiyar domin fara daidaita farashin man a kasuwar duniya. Rahoton ya ƙara da cewa cikin ƙasashe 32 akwai ƙasashe guda 3 ciki har da ƙasar Amurka na ƙungiyar G7 ƙasar Amurka ta ba da goyon bayanta sosai domin fitar da mai da cikin gaggawa sakamakon daidaita farashin man a kasuwar duniya, sannan kuma ana sa ran za a fitar da man cikin gaggawa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Duka wannan na zuwa ne cikin wani rahoto